السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلا هنا كده على حكومة مسكة ساي إيدو أكاديمي إيرمو إن السوشيال ميديا سوشيال أبس سكيا نشوف متين شيء بطالة نلالا شيء نبور الجوا نكسب الجوا وباكوا هني كيف هو yayin da first mata mata ne shin sai kace mu matan ko kuma ce mu Hausa mu ne masu irin wannan tunani mu ne masu kullun yada jita jita zage zage da nuna fareci da zaki kuma musamman wayannan mata matan nan namu dinka zagin junan ku kuna la'anta junan ku kuna auren ta mu junan ku yi aba asirce to wanda yake bayyana sirri ko kuma wanda yake tankawa da fadala kar aikata bakalan ne kanta ko ba kan wanda zaka yi wa'azi bane kace ku ne ba sai an dinga gora ta kuma nan duniya kun yi aba sirrince kuma kun fito gidi kuna bayyana wa sunan Hawwa sunan Hawwa sai kace mu Hausa mun kade ne muke da amfani da wannan hanyar sadarwa aka ce sauran wasu tribes da wasu yankuna ko a wasu kasashe suna irin wannan zage zage sai ku Hausawa Hausawa shi ina hukumar kisba take shin ba ta lura da irin wannan matan da a nan garin a Najeriya suke kuma a arewa suke ba iya bin su da inda suke a kama yan buru ko ba eh ba penalties ne akan irin wannan saboda Allah sai dai kamata da ya sa irin wannan abin daga cikin musiba ne wannan ta cikin gida wanda tana da illa musamman ma akan bangaren zamantakewa ke tsakanin yara wannan ma wasu kansu ta wannan hanyar su ko wayansu masu da news hassas cikin irin wannan mugun halayya sai kamata da ya duba skiya ina kira ga kuma kasuwa ya kamata shigo cikin wannan lamarin.